Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah, salamu ala ashrafil mursalin wal anbiya. Amma ba ɗan uwa kuna tare da ɗan uwan ku almajirin ku Abdul Jalil Baba fara da ban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai saurare lafiya. Annabi ne masoyanka ne nabiyullah, sirrillah kai ne dai Mustafa nabiyullah. Annabi ne masoyanka ne nabiyullah, kai ne dai Mustafa nabiyullah. Annabi ne masoyanka ne rasulallah, sirrillah kai ne dai Mustafa nabiyullah. Da sunan Allah zan fara rera kasidata, sarkin halittu Allah mai manzo a babinta. Manzo rasulallah shine san makasidata, Allah ban basira rera mai nabiyullah. Annabi ne masoyanka ne nabiyullah, sirrillah kai ne dai Mustafa nabiyullah. Allah yo salati gun shugaba manzanka, wanda ka kira shi har kololuwar fadarka, asa da alaye da sabon hasar kaka. Abubakar Umar Usmanu su ne a can gaba. Tintin na ga musu manzo kai ne mai Makka, mujittaba duka al'amura na baka. Habibi na rasulallah kira ni raudarka, in ƙauratan in ta yin shagali. Annabi ne masoyanka ne nabiyullah, sirrillah kai ne dai Mustafa nabiyullah. Shugaba ɗan Abdullah dan Allah kula da ni, na daɗe ina kewa yaushe ne zanganka ni. Ka ci mutum ka ci alizan kai ɗaya ne gwani, ne gona babu tamkar nabiyullah. Kowa abiganka annabi na kira ne in ta zuwa gare ka, babu hutawa ni dai in ganni gani ga ka. An uhibbuka anta ya rasulallah, annabi ne masoyanka ne nabiyullah, sirrillah kai ne dai Mustafa nabiyullah. Mujittaba sirrillah ne masoyanka ne, sunana Abdul Jalil Fadar Yabanka ne. Yarda in tabegenka manzo ba zantan wane, lamune da ilama ne ke sanadiyullah. Kafirai sun shirya za su kashe shugaba, sai Allah ya tona asirin su ya kaya ma shugaba. Jalla ya mai wayi hijira ya ce yayi shugaba, manzo a san ka da Allah cire min fargaba. Annabi ne masoyanka ne nabiyullah, sirrillah kai ne dai Mustafa nabiyullah. Musulmai da ɗaiɗaya suke fita zuwa Madina, dankar arna su gansu za su je Madina. Burin su so kawai a kashe manzo nabiyuna, dan ba su so abi manzo da sallallah. Sayyade Umar
sanar tafiyar shi bai koyi ba, ya zaro takobe shi ta makiya shugaba, ya ce ba wanda ya kai ya hana shi bin shugaba, sai ya hau doke shi na zuwa gun nabiyullah. Nabi masoyinka ne nabiyullah, sirrillah kai ne da Mustapha nabiyullah. Ba wanda ya ce mai kala har ya da kirarin shi, kafirai ba mai magana dan bai ɗaukar reni shi, sun san yanzu zai fefe ga mutum bai wasa shi, ya sadaukar da rayuwar shi akan manzo nabiyullah. Nabi masoyinka ne nabiyullah, sirrillah kai ne da Mustapha nabiyullah. Kafirai sun gewaye gidan Rasulallah, suna jiran fitowar shi manzo nabiyullah, dan su kauda shi manzo da sallallah. Sai annabi ya ce wa Aliyu ya kwanta kan shimfiɗarsa, annabi ya dogo ƙasa yayi addu'a Rasulallah, sai ya tofa ma kafirai manzo siratullah, nan take barci ya doke su kun ji isar Rasulallah, sai ya fito daga gidan shi nabiyullah. Nabi masoyinka ne nabiyullah, sirrillah kai ne da Mustapha nabiyullah. Sai da rana ta doke su sannan suka tashi, kafirai dukkan su sun shiga cikin gidan shi, sun tare da wani kwance ba su san da Aliyu ne sahabin shi, ya kwanta akan shimfiɗar manzo nabiyullah. Sun shiga shawara a tsakanin su fa, wasu na a kashe shi wasu na a buɗe shi fa, dama aka buɗe sai suka ga Aliyu ne fa, manzo sha yabo shine kan gaba nabiyullah. Nabi masoyinka ne nabiyullah, sirrillah kai ne da Mustapha nabiyullah. Annabi so gaba yayi hijira zuwa Madina, mutan Madina suna jiran manzo nabiyuna, dama wani ya ganshi ya ce gashi can gwanina, nan take suka shiga murna dan sun ga shugaba. Annabi soyayyar ka zan nuna ba zan boye ba, na tina mutan Madina sun yabi shugaba, ni ma zan rera ma ba zan kasa ba, ka karɓi baitoci na manzo nabiyullah. Nabi masoyinka ne nabiyullah, sirrillah kai ne da Mustapha nabiyullah. Ala al-badiru alayna bisaniyatil wada, wajaba shukru alayna wada alilahida, ayyu al
بأسوفنا زيت بالأمر المدى زيت شراد المدينة مرحبا يا خيردا mutan Madina kowa na so ya sabke Rasulallah taguwar sai na tafiya ana biya da ita nabiyullah gidan Abu Ayyub al-Ansari ya sauka siratullah shi bai da komai ya fi kowa talauci farau ya bawa shugaba mai inci sahabbai da sun shafaro faran da aka ba shugaba mai inji fata na ne dai in mutu ina yabanka shugaba annabi ne masoyanka ne nabiyullah sirrillah kai ne dai Mustapha nabiyullah nan zan dakata kuskure na a yafe shi Allah basira da fahimta a bani kome in ta gane shi Allah amince nuna mini manzo in ganshi Allah kai ni Madina gun manzo abun abu ne masoyanka ne nabiyullah sirrillah kai ne dai Mustapha nabiyullah Allah kai Madina Allah kara mana san Mustapha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amin